rikice, tattalin arziki ya kare, kasuwanci a ƙasa yana tangal-tangal, matasa babu ayyukan yi. A yanzu ne muke buƙatar jajirtaccen shugaba kuma adali mai kishin al'umma wanda zai sa ci gaban ƙasa a gabansa, wanda ya shiga lungu da saƙo da ƙafarsa ya yi taswirar dukkanin matsalolinmu. Mai kamar zuwa kan aika, injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Shi kaɗai ne solution. Jama'a mu fito mi da fifi mu mara wa ɗan kishin ƙasa. Shi kaɗai ɗaya tilo a tutar jam'iyyar NNPP mai kwandon kayan marmari. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Shi kaɗai ne zaɓin al'ummar ƙasarmu. Wannan saƙo ne daga kwamitin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa a tutar jam'iyyar NNPP sabuwar Najeriya FCT Abuja.